burina na ga ranar aure na mu da ke in kin yarda ni ma zance na yarda yan mata. Karshen burina na ga ranar aure na mu da kai in ka yarda ni ma zance na yarda dan gata. Karshen burina na ga ranar aure na mu da ke in kin yarda ni ma zance na yarda yan mata. Soyayya ce sila ta zamo asalin kauna ni burina na ga aure na mu muradina in kin yarda kar da kice ba kya sona soyayyar ki ta shiga raina ta zauna ki aminta da ni na baki so zo ban kauna mi zama tare na har abada babu rabewa yan mata. Na dara har ma na canza kala mai farar aniya soyayya san ba illa ke ce zabi ni ke ce zambi mai halin kirki ka kyawun ladabi so amshi furan soyayya da wure karrabi farar mace mai dan ta ko buri nake zan mata Karshen burina na ga ranar aure na mu da kai in ka yarda ni ma zance na yarda dan gata. Yarda ni ma zance na yarda yan mata. Ci kalaman ka ya sani zama na gegece na shiga tafki na kaunar ka na kimance in dai ba kai ba babu wani ka wajen zance ni aure masoyi na ba zaurance ni na yarda soyayya ce ta sakon mai ne maka babban riba ce dan gata. Fage na kauna zan je da ke ni na aminta auren mu sai da kai masoyiya na duba fa ba yake komai kaman a sona ka san da ke ki mina alƙawar ki ce sona kin rike ni ta kace da ni da kai barbuwa manufata. sotar ko ne ya kama ne ya riske ni ya haɗe ne muryarki idan ina ji sai in kama jiri ni ma ko yaushe jin murya ta kai na marari Allah zan roga ya bar mana kauna har abada domin dangata rasulun aiki wanda ya ce mai aure.